Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Al-Jadid. Darasin mu na baya mun yi addarsu tasi darasi na 9, wanda zamu tashi daga darasi na 10 ko yawa. Kafin mu yi abin nan, akwai mulahaza wanda wani ya ce mun, duk da ni ban saurara karatun ba, wajen al-mimdada shi ya ji ina cewa min taqa. Yawa, to da haka al-mimdada, in ma dai an ji haka al-mimdada yake shine table, da duk wani abin da za a buga na katako ko abin nan ɗinsa a dinga ɗora littattafai ko wani abu akai. Mai darasi na 9, yawa, shine al-mimdada. In aka ce al-mimdada yana ɗaukan bel, yana ɗaukan kuma wani yanki haka da sauransu. Sai kuma kuskure, sai kuma na biyu, limadha, menene inda yake cewa limadha darabahu Ali, li annahu yashrabu al-ma'a min famil ibrik, yace yaji nace fi famil ibrik. To da haka min shine min li tabi'idi, akwai min tabi'idi, akwai min li ba'dil jins, ko li bayanil jins, akwai li tabi'idi wanda take nuna wani bangaren abu, akwai kuma wanda take nuna jinsin abu. Kaga na bangaren abu, kaman wa bin man hawlakum min al-a'rabi munafiqun, daga cikin wasu wanda suke gefen ku akwai munafikai. Min kuma li bayanil jins, kaga min din nan wasu daga cikin su ne munafikai ba duka ba, amma ni bayanil jins, inda Allah ya ce fajjani bur rijsa min al-awthani, ko kun sanci rijsa datti na gumakai. Kaga nan ba jinsin gumakai ne gaba daya, ba wasu daga cikin su datti ne, wasu ba datti bane, ko to Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Yawwa, nan ne shine dai a mulahazan da zamu yi abun nan din su. Zamu ci gaba da darsu tasi darasi na 9 al-mustashfa. الدرس العاشر كاي درسي نا 10 المستشفى شيني اسبيتي. السؤال شيني تاري كده ده همزه كما تنبيه. سؤال ده همزه تنبيه. سؤال ده عين شيني تاري. المصل شيني كمان سرنج اللورا ده اكي ما متو ان باي ده لافيا دين شيني المصل. منصور يكي تشوا منصور جي اين كنت يا محسن انا كك يا كاي محسن انا كسانشي محسن يجي كنت في المستشفى na kasance a cikin asibiti. Mansur yake cewa limadha dhahabta ila almustashfa, me yasa ka je asibiti, kuma dama dai ba a zo asibiti haka kawai. Muhsin yace raja'atu tabiba, na kuma wajen likita, wa fahasani, ya dan bincike ni, yayi test, ya bincike ni, ya duba lafiyata. Mansur yace bimadha tash'uru, wa menene kake ji, me kake feeling, ya kake ji ne. Muhsin yace ash'uru bi su'al, ina jin tari wa suda' da ciwon kai. Mansur yace hal wasafa laka dawa, cin ya siffanta maka magani. Addawa magani, adda'u kuma cutar. Shine Ibn Qayyim ya rubuta littafi adda'u wa dawa, cuta da kuma magani. Likita ne kuma abun, amma shi wannan yayi magana akan ko da yake ba bangaren sa bane, ba bangaren mu da za a tattauna nan bane. Musi ne ke cewa na'am, nake cewa a bani ibrata masli, ya bani allura, ya bani allura na syringe, allura kenan guda daya, wa warakatin da kuma a paper wanda ya rubuta min magunguna wanda zan je in siya. Mansur yace harajata saydaliya, cin ka koma wajin chemist, in ka je chemist bil waraqa, da wannan paper, da wannan paper da aka rubuta min magani. As saydaliya shine chemist ko pharmacy haka. Musin yake cewa na'am, wa dhani saydaliyu hububan, as saydaliyu shi mai chemist din kenan, ya bani hububan, wasu kwayoyi na magani. Hubub jam'i na habbun, kwaya, amma na hububan, kwayoyi wasu na magani, ko. Mansur yace madha qala laka, menene abun da yace ma. Musin yace qala li abla habbataini, yace in hade kwayoyi guda biyu, qabla kulli ta'ami, to kaji kafin kowane abinci, ko mu an saba sai an ci abinci ake shan magani, to shi yace kafin ayi abun nan, kafin a ci abinci ne za a haɗe kwayoyi guda biyu. Mansur hal dhahabta ila almadrasa mashin, cin ka je makaranta a kafa, ma'ana tafiya da kafa kai. Musa yace la, ba a kafa na je, bal rakibtu darajati, na hauke kenan. Mansur yace walimadha lam tarkab sayyara, me yasa baka hau mota ba. Walimadha lam tarkab sayyara, me yasa baka hau mota ba. Musa yace la da'iya li sayyara, ai ba bukatan hawa mota. لأن المستشفى قريب من سبب الأسبت بايدن باي كسيك بايدن ساكن. منصور يتي هل في المستشفى أطباء كثير، تين أشكين أسبت أكوي لكتوشي ما سويا. هل في المستشفى أطباء كثيرون،
shin a cikin asibitin akwai likitoci masu yawa ko to ni nan malam ban ga ansa bane ko daga tambayan dai ban ga ansa ba hal fil mustashfa adibba'un kathirun shin a cikin asibitin akwai likitoci masu yawa haka yake a sauraron littafin duka ko yawa to dai haka dai tambayan dai ba amsa kawai amsan dai shine sai kai gaba da amsa in asibitin da ka je din suna da yawa na'am in kuma ba su da yawa Allah kenan ba su da yawa ko to Allah subhanahu wataala ta taimake mu kuma mun zo karshen wannan darasin nan Allah ya taimake mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh